Kina ga ba zan iya gano mai bina ba ne? Malam tun daga tashar jirgi nake biye da kai. Da gaske? Tun daga tashar jirgi dai? Kaga duk ba wannan ba. Me yake anan? Me nake anan? Ke dai me kike anan? A fili yake baka faɗa mishi ba. Ɗaya giciyar na gun Chloe. Me? Ban gaya maka ba ne? Baka gaya min ba. Amma ka tabbata? Kaga asali dama nawa ne. Ka gane? Ki za mu zama masu haɗaka a wannan harƙalla. Haka abin zai kasance saboda haka ki ma saba. A'a ba zai yi ba. Kaga shawara ga wawa. Duk magana da ta fito daga bakin wannan in ma ya zuzuta ko ya rage wani abun ko ma ta zama ƙarya gaba ɗaya. Jimana, wannan zancen ba gaskiya bane. Sali sai mun haɗu. Wannan haba mana Chloe. Za ta dawo, dole ta dawo. Ba fa na ganin za ta dawo wannan. Yan sai me? Ina giciyan? Cikin jakata. Duba jakaka yanzu nan. Kan bala'i. Bari kai ta dauke giciyan? Ka bari ta dauka? Wallahi gwara ka dawo da giciyan nan. Dan Allah ji fa ji wani kuskuren sa ban shiga.